Assalamu alaikum ‘yan uwa ma'abota wannan tasha tamu Zallar Indiya Hausa TV. Muna mai sanar da ku cewa gidan jegaru kashi na biyu a algaita sun sake shi kuma muna da shi. Yanzu muna muku sanarwa ne, wato idan dai muka ga kun nuna mana ƙauna, wato idan muka ga duk mutanen da suka kalli wannan bidiyon su yi mana liking da kuma comment, so insha Allah gobe ko jibi za mu saka muku shi. So muna so mu gani ne kuna son shi ko ba kwa son shi. So sabida haka duk wani wanda ya shigo idan dai bai mana subscribe ya daure ya mana subscribe, sabida wannan subscribe ɗin da liking da kuma da kuke mana shi ne yake ba mu ƙarfin gwiwa muke gane cewa kuna sa abin da muke yi. So shi yasa ko da yaushe muke yadda kuke nuna mana ƙauna mu ma muke ko da yaushe muke tunanin mu yana ƙara sama ta kan ya ne za a yi mu ringa faranta muku. So shi yasa duk wani sabon Indiya da aka kawo muke ƙoƙari mu ma mu ga sabon Indiya da aka fassara muke ƙoƙarin mu ma mu ga mun kawo muku shi domin mu faranta muku rai. So yanzu muna so mu gani shin kuna son wannan fim ɗin. Idan dai kuna son shi, idan muka ga ko mutum 500 da suka kalla, muka ga mutum 200 su yi mana liking, idan ma ko mutum nawa ne suka kalla mu ga wannan mutanen kuma duk sun yi mana liking. So ta nan ne za mu duba mu gani lallai kuna son wannan fim ɗin. So ta haka ne ba za mu jima ba za mu kawo muku shi. So sai ku yi ƙoƙari ku nuna mana ƙauna. Idan dai kuna son shi za mu kawo muku shi yau ko gobe ko jibi. Idan dai muka gani mutanen da suka kalli wannan bidiyon kuma sun yi mana liking kuma suna ta yi mana comment, so insha Allah za mu kawo muku shi gobe ko jibi. Amma sai mun ga shin kuna son shi ne, saboda ku ne za ku nuna kuna son shi ko ba kwa son shi. So sai ku daure duk wani wanda ya shigo bai yi mana subscribe bai daure ya mana subscribe, saboda algaita sun dawo da sabbin fina-finai kuma dama kun san ita Sultan ko da yaushe ma fassara take, so za mu kawo muku da wasu sabi.